To fa wata sabuwa yanzu asirin ɓarayi masu satan yara ya tonu a jihar Kano. Su dai wa'innan ɓarayi lalle sun ƙware wajen ɗaukan yara ƙanana inda suke tafiya da su kudancin Najeriya, wasu kuma su tsallaka da su ƙasashen waje domin kawai su sayar su samu kuɗi, inda kuma wasu ake canza musu addini ya zuwa addinin Kirista ko kuma wani addini na daban, wasu kuma a je a sai da su domin a yanka a ci naman su. Shi dai wannan harka ta sace-sace mu dai nan arewacin Najeriya lalle ya addabe mu 100%. Masu satar ƙananan yara daban, masu satar iyayen yara daban. Su dai masu satar iyayen yara kowa ya san sukan ɗauka ne su tafi da su daji, inda za su ce sai an biya su kuɗin fansa sannan a karɓo iyayen nasu. Idan kuma ba ba da kuɗin fansa ba, wani lokaci sukan iya kashe mutane, wasu kuma ba za a ma ƙara samun labarin yadda aka yi da su ba. Shin sayar da su aka yi, kashe su aka yi, Allah shi ne mafi sani. To kuma su kuma wa'innan masu satar ƙananan yara mafi yawanci su ma za su zo su sace su ne daga nan arewacin Najeriya, inda za su tafi da su kudanci. Mafi yawanci yaran wani lokaci idan an aike su makaranta ne ake cire su akan hanya a yi musu wayo, inda akan sa su a cikin mota ko keke napep ko a ɗauke su a mashin a tafi da su, inda sai ka zo an tashi karatu ka zo neman ɗanɗanka a ce ai ya dawo gida, inda za ka ce kai kuma bai dawo ba, wanda za a ci gaba da cigiya kwata-kwata, wani yaran har abada ba za a samu ganin shi ba. Sai dai haka a cikin wannan faifan bidiyo akwai yaran da dama wanda an riga an karɓo su daga hannun ɓarayi, to amma kuma yanzu ba a san takamaiman iyayensu ba, domin wani yaron an sato shi ne tun yana jinjiri, wanda wata 3 ne ko wata 4 ko shekara guda, wanda haka yanzu ma wani idan iyayen sun gan shi gaskiya ba za su iya gane shi 100% ba. Sai dai 'yan sanda sun yi kira ga cewar duk wanda ya san ɗan shi ya ɓata lalle ya zo ya duba, kila ko Allah sa zai iya gane nashi. To wani fa lalle ko da ya duba ba zai iya gane nashi ba, to kaga akwai babbar matsala da dama kenan. Kaga an mutu ba tsira ba, an karɓo su daga hannun wancan ɓarayi, sannan kuma a ce takamaiman inda iyayensu suke ba sani ba. A ƙarshe dai kaga dole sai dai a aje su wajen hannun gwamnati, inda za su taso a gidajen marayu. Kuma mafi yawanci duk wanda ya taso a irin wannan gida na marayu, mutanen da dama suna mai kallon shege ne, ko da ko yana da iyayensa, tunda bai san asalinsa ba kuma bai san su waye iyayensa ba. Kuma yanzu idan ka shiga gidan marayu, wanda suke shegu ba su da iyaye kwata-kwata, su 'yan kaɗan ne ma a gidan marayu, saboda yanzu zamani ya zo, abubuwa da dama sun zo wanda ake samun mutane da dama wayanda ba su da iyaye a ɗauke su a kai su gidan marayu. Dan na baku misali wanda za ku yarda da su shine yanzu kamar idan ka je jihar Borno, akwai wanda da dama 'yan Boko Haram sun kashe iyayensu kuma ba a san asalin su waye iyayensu ba, an ɗauke su dole a kai su inda ake aje gidan marayu a aje su. Kuma za ka ga akwai wanda da dama 'yan bindiga ne su ma sukan zo su kashe iyayensu, haka za a ci wannan yaran dole a je a kai su gidan marayu. To kuma duk za a haɗa su guri da ɗaya da shegu ne, wanda kuma duk za a dinga kiran su da kalma ɗaya, alhalin kuma kaga ba shegu ne su ba, lallai tunda da iyayensu. To amma sanin asalin su waye iyayensu, to wannan fa abin yana da matukar wahala. To amma dai kamar yadda hukumar 'yan sanda take kira cewar shine duk wani lokaci da ka san lalle za ka tura ɗanka makaranta, lalle ka nemi abin hawa wanda za ka dinga kai shi, in kuma baka da shi to lalle ka tafi da kanka ka je ka kai shi, ko kuma ka samu wani babban mai hankali wanda za ka haɗa shi da shi domin ka samu ka je ka kai yaranka makaranta domin su je lafiya su dawo lafiya. Domin idan an ce yau ka sa ganda ba ka kai ɗanka makaranta da kanka ba, kuma ƙarshe ka sake shi ya tafi da kanshi aka sace shi, to kaga wanda ce ma baka bar shi ya tafi yayi wannan karatun ba, kaga ya fi sauki da a ce ya zo ya ɓata ka dinga neman shi kana cikin fargaba ka cikin tashin hankali. Domin duk wanda ɗansa ya ɓace idan shi shekaru a duniya ba zai taɓa manta da wannan yaron ba, kullum zai dinga tunanin ya wani halin yaron ne yake ciki. Amma idan mutuwa yayi, lalle ka tabbatar da halin da yake ciki kuma za ka iya haƙura, domin dama ka san dai cewa duk mai rai mamaci ne. To amma in ɓata yayi, kullum ka dinga tunanin halin da yake ciki kenan, kuma kullum kana sa ran za ka gan shi, kuma a ƙarshen ta ƙila har ka zo ka gama rayuwarka ta duniya lalle ba za ka taɓa ganin shi ba. Domin ko a cikin wa'innan yaran akwai wanda shi uban shi ma bai gane ɗan shi ba, inda shi ɗan ne ya yi ƙoƙarin inda ya gano babansa. Duk da dai akwai wanda da daman su yanzu haka ma ba sa jin Hausa, an riga an canza musu yare, suna dai yin magana amma kuma ba da yaren Hausa ba. Wasu suna jin Turanci, wasu kuma Inyamuranci suke yi, wasu kuma Yarbanci, domin an riga an kai su kudanci da kenan. Wasu kuma dama tun lokacin da aka sashe su kwata-kwata dama ba su iya yaren Hausa ba, domin suna yara ne ƙanana. To amma yanzu kuma bacin an dawo da su daga nan, haka za a dinga musu yaren Hausa har a samu su fahimci abin da ake so, sannan kuma a miƙa su ga iyayensu. Duk da dai a yanzu haka an kai wasu
da dama asibiti ana musu gwaje-gwaje domin a tabbatar da lafiyarsu, tunda daga cikinsu akwai wanda aka samu 'yar shekara 9 wadda ta ce lalle inyamuran nan suna yi mata fyaɗe, yanzu kuma ita kanta yanzu an gwada ta domin a tabbatar wani irin cuta ne yake damunta a jikinta kafin a hannunta ta hannun iyayenta. Dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku Idan za mu iya tunawa sati biyu da suka gabata, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Alhaji Ahmad Iliyasu ya karɓo yaran da aka sace kuma aka yi garkuwa da su 'yan asalin jihar Kano a jihar Anambra. Kwamishinan 'yan sandan ya gayyaci iyaye da su zo su duba 'ya'yayensu da aka sace domin tabbatar da cewa 'ya'yansu ne kuma su karɓe su. And with previous report of missing children from 5 years ago, then I said the battle is drawn, the line of battle is drawn. Bayan an tabbatar da iyayen waɗannan yaran, iyayen sun shiga cikin matsanancin hali kamun su gano 'ya'yansu domin an canja musu kamanni da kuma sunaye na Kiristoci, kuma an canja wa yaran nan addinai sun koma Kiristoci, kuma an canja musu sunaye daga sunayen yaran Hausawa musulmai sun koma yaran Igbo. Yanzu kin ga yarta na gano. To kun yi magana da ita ko mun yi magana da ita kusan kullum ma sai mun je gurin su. Wallahi na ji daɗi, kai gode Allah kuma su ma na gode musu. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, Allah ya fito da 'yan baya lafiyarsu. Bayan iyayen sun karɓi 'ya'yayensu sun kai su asibitin Murtala domin a duba a kuma tabbatar da lafiyar wayannan yara. A lokacin da wakilin gidan talabijin na Abubakar Rimi ya samu ziyartar bangaren waraka a asibitin Murtala, asibitin ƙwararru na Murtala, ya gamu da likitan da yake duba wayannan yara, wanda ya ce sun tabbatar da akwai yarinya 'yar shekara 11 wanda inyamurai suka dinga amfani da ita, kuma sun tabbatar da wannan al'amari. Muhimmin kawo waɗannan yara nan domin a tantance lafiyarsu, saboda kaga kamar an yi kidnapping ɗinsu ne, so ya kamata a bincike lafiyarsu. Kuma yanzu abubuwan da ake musu za a yi musu gwaje-gwaje a duba kamar akwai cuta ta HIV da ciwon hanta da syphilis, za a duba a gani. So yanzu duk an ɗauki jinin su biyu daga ciki ma mun same su ba su da lafiya. Kamar ita waccan Aisha an duba ta, kamar yadda ta faɗa akwai wanda yake amfani da ita, ta faɗa ya yi amfani da ita ba za ta iya girga ya sau nawa ya amfani da ita ba. Kuma an duba kamar yadda duk wanda aka ɗauke ko aka yi mishi faɗe muke duba domin a tabbatar da lafiyar wajen gabanta. An duba kamar yadda ta faɗa an yi amfani da ita, gurin ya riga ya buɗe. Likitan ya ƙara da cewa sauran yaran ana ci gaba da musu gwaje-gwaje wanda ya hada da gwajin jini, wanda sakamakon zai fito a nan gaba. Wasu daga cikin yaran da muka gana da su wanda ba sa iya yin magana da yaren Hausa sai dai yaren Inyamuranci. Umar Ibrahim Onyadika afa mbụ Onyadika, abụ m onye Enugu steeti. Aisha Uzoma. Malam Ismail Ibrahim shine shugaban kungiyar haɗaɗɗiyar kungiya na yaran da aka sace guda 47 a cikin jihar nan, waɗanda suka yi rijista sun ce guda 9 ne kadai aka gano daga cikin yaran da aka sata, aka fita da su daga cikin jihar nan. Da malamai na jihar Kano wanda suka ba da gudunmawa, kamsul ulama sun taimaka sosai, sun shiga al'amarin nan, da dukkan shauran kungiyoyi da suka ba mu gudunmawa tun daga 2014 da ake ɗaukar mana yara muke ta bibiya, kuma alhamdulillahi mun gode. Ko ni kaina ba a ga yaro na ba, tun 2017 aka ɗauki yaro na ba a gan shi ba. Ji rashin daɗi sosai kamar yadda baka amma kuma ita Amira da ita da wasu na ɗaya ce da kanwa da a lokaci guda ɗaya ka ebe su, kai kuwa duk lokacin da aka ce ma an yabi ya'ya guda biyu lokaci guda akwai tashin hankali. A nan kawo a nan aka ebe su,
ga aka kirawo mu a waya mu zo ga yara an kawo, muka shiga wajen yara, ni dai ina kallon su ɗaya bayan ɗaya ban gane ta ba har ga Allah. Sai ji ne ta ce babba, sai na ce nanata, ta ce na ce kin dawo, ta ce na da, na ce sannu da zuwa. Abin da muka yi da ita kenan. Mai martaba sarkin Bichi Alhaji Aminu Ado Bayero ya yaba wa kokarin kwamishinan 'yan sandan dangane da kokarinsa na ceto wayannan yara 'yan asalin jihar Kano da aka mai da su Kirista, kuma aka canja musu suna daga sunayen Hausawa musulmai zuwa sunayen kabilu, wanda ya roƙi al'umman jihar Kano da su bashi goyon baya domin ci gaba da ayyukansa. Bangare na waraka bangare ne da ake kawowa da yaran da aka sace ko kuma aka yi musu fyaɗe. Wayannan yara suna daga cikin yaran da aka kwato su daga ƙasar Inyamurai, wanda suka kafirtar da su, wasu kuma suka dinga lalata da su. Aka kawo su a musu gwaji na jini da kuma gwajin ko sun ɗauki cuta na HIV. Daga wannan shashi na waraka daga asibitin Murtala, Rabiu Aboki Anas dauke da rahoto labaran ARTV.